Ba mutumin kai ne a gari? Wallahi ko mu ne a gari. La ilaha illallah, ya sha hanya. Wallahi yanzu nan ka san soka na a jirgi kenan, ana sokar da ni na hau mota. Sai na gangaro na ce bari in shigo La ilaha, ka ce manyan baki ne a gari. Yau kun yi manyan baki wallahi. Ai ni murna ma nake zuwan nan naka wallahi. Wallahi murna ma nake zuwan nan naka. Mun sha London ba laifi, mun dade a London. Wai daman yawa. To ka gane daman wata kalma ce wacce aka gaya min ta turanci, ka san mu masu neman matsalan ku kenan wallahi, dakikai ne ku ba ku fita karatu ba, mun kaga alhamdulillah. Wai ne dubinka ta cika da turanci? This is the simple meaning. Wannan is dan dubinka ta cika. Dubinka ta cika ba, in ka ji an ce ma dubinka ta cika, karamin word ne a turanci, ka gane. Yanzu wannan in ka haɗu da mutum, ai idan ka haɗu da mutum da zaran kana so ka ce mishi yau dubinka ta cika, kawai ce mishi za ka yi today your 1000 is full. Allah mutumi, Allah ya biya. Bari shiga gida. Kawai in ka haɗu da mutum kawai ka ce mishi today your 1000 is full. What?